yau mai salati bai shigo majalisa ba. Wai sai ka riga ka ƙara so. Wai mazawo me yake damun ka ne gaba ɗaya naga kayi wani las kayi wani wannan me yake goyin ne? Wallahi talauci ne, rabona da abinci tun da maman jiya wallahi. Dumame? Wallahi. Ni ka ganni nan ni rabona da a ciyo ga hina kai kwana kana sa riga mai kyau rabo da a ciyo ga hina sa riga mai kyau tun kakana yana rayuwa shekara 10 ya ba kuɗin mutuwa. Ke ba ma da ita. Kannuwa masu sauraro na a dare da rana ina tare da ku kamar inuwa. I'll shake the crowd ba. Maza duba garin nan wanka kawai yake hawa duk garin nan yan matan tsamiya kara gaba ɗaya wayan lahi suke mutum na ma je kaga ana wulatar da sabara yanzu ya nuna big boy ya zama babban yaro ya nuna mana na yake siyan wankan nan wallahi ya zama kai Ko ina na je ko me na yi dole ne a bani girma. Sun ce I'm not gonna get it. Sun ce big boy wai da ne gaba ɗaya ina kai ka ne la ilaha illallah ya ne Allah noman ne ya ne maza yanzu ba muke jira ka ba gurin nan ba da Allah shawara muke so ka ba mu wa a ina kake so irin wannan kaya masu inganci haka ake rubu maka ƴan mata wannan rigar sai na je inu wannan wanda Egypt wannan Bangkok kuma duk wannan kuraren da kyama kamfanin SAS ne anan ake sarrafa la ilaha illallah ai gurin nan yayin kyama wannan ba ta kyau ba duk wanda nake bi ya ya bana azuwana wani na san ka ko baka san ba azuwana maza wai me yake faruwa ne in je fito da wanka ne ni ma ka fara dan girman Allah kai gaskiya mutumin ne yana fito da kawo balle hiya da ban duk ko ina higa kai yake sanga naira 100 na sai ta fere ai kudin da nake gun ka sai ka kai ba ma ka bada kudin rigar da wannan bahi ne ka sa au wannan wandan naira 150 na sai wannan kuma na sai ta naira 170 wakai da wani ina ai sai ka ba abun sa ba wani abu dole sai wato ka san me yace mana sa haka yace mana wa a Japan da Malaysia da Dubai to ko ina wa ne yake san kaya kokari ya yake wannan wandan ma akwai cikon naira 70 ina bai ban ba naira 70 sai ya bani ai ko ba ina ma abota masu son sababbin comedy mai salati za su iya shiga channel ɗin na YouTube su rubuta mai salati comedies a nan haka za su samu sababbin comedy ko kuma a lambar waya kamar haka 09039259352 farin cikin ku ne farin cikin mai salati